بسم الله والحمد لله أما بعد بوي كاين أمباني دغا كاسوا دا حكومتين سو المسلمين الاحتكار احتكاري شيني سيان كاين أمباني دا متاني سوكي بوكاتر سو الوكاتين تاناني كمار أبين تشكو مكا من تنسا دا وقارين تس كان چي سو دا عدد دي دا يوا دو من فراشن سو يكارة تاناني سي أسير دا سو دا فراشي ما يوا كما إرين وانم بوي كاين حرام ني kuma duk mai boye kaya mai zunubi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yace babu mai boye kaya face mai laifi la yahtakiru illa khati imam an-nawawi yana bayanin wannan kalma ta khati yace masana harshen larabci suka ce al-khati mai kuskure shine mai sabo mai zunubi kuma hadisin karare yazo da lamarin haramcin boye kaya kuma hakika mu abuta ilimi sun yi sabani kan abin da ihtikari yake gudana a cikin sa a cikin su akwai wanda yake cewa yana kasancewa ne a cikin muhimman kayan abinci a kebe kamar a ce gero masara shinkafa da wake da abin da dai su ne kayan abinci wasu malumin kuma suna ganin ihtikari yana gudana cikin dukkan abin da mutane suke bukatar sa kuma idan aka boye shi za su cutu irin su gero dawa masara din su albasa da dusa da fetur kuma wannan zancen na biyu shine ingantacce wanda ya dace da zahirin hadisai imamu shaukani Allah ya masa rahama yake cewa abin da ya bayyana na ma'anar hadisan lalle boye kaya haramun ne ba tare da rabewa tsakanin abincin dan adam ko na dabbobi ko wanin sa ba kuma hakika shari'a ta haramta boye kaya ne daga kasuwa saboda abin da ke cikin sa ne ribatar bukatuwar mutane ga abu da cutar da su don haka ihtikari yayi hannu da riga da ta'adar jin kai a tsakanin mutane da taimakekeniya tsakanin su akan biyayya da takawa amma ajiye abin da mutane suka wadata da shi ko boye irin wannan to lalle ya halatta a taskance shi har zuwa lokacin bukatar sa sai a fitar musu da shi ba tare da jinkiri ba domin dauke musu kuncin karancin sa ko rashin sa da tunkuɗe cutuwa sai ka kiyaye ta'adar boye kaya kuma kada ka zama sababin cutar da mutane annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu cuta babu cutarwa wallahu ta'ala a'lam